idan babu ruwa zan iya yin tsarki da ɓawon rake? Ba a yi da shi. To zan iya yin tsarki da kuɗi? Ba za ka yi da kuɗi ba tunda suna da tsada. To zan iya yin tsarki da gol? Ba za ka yi da gol ba saboda yana da tsada. To zan iya yin tsarki da kwalba ko wuƙa? Ba za ka yi da wuƙa ko kwalba ba saboda tana da kaifi. To zan iya yin tsarki da ƙashin naman saniya? Shi ma ba a yi da na naman saniya. To zan iya yin tsarki da ƙashin naman raƙumi? Ba a yi da na naman raƙumi. To zan iya yin tsarki da ƙashin naman kifi? Shi ma ba a yi da ƙashin naman kifi. To zan iya yin tsarki da takardar littafi? Takardar littafin ba rubutu a jiki. Za a iya yi. Saboda ta iya wa rubutu ka a samu sunan Allah ko sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani abu na musulunci ko wani abin da shari'a ta ce a girmama. To zan iya yin tsarki da fatar buzu? Fatar buzu ai daga jikin wata dabbar take. Kaga kenan ba za a yi da ita ba ita ma. To zan iya yin tsarki da ƙashin naman akuya? Ba a yi da na naman akuya da duk ma ƙashi gaba ɗaya. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ba a yi da ƙashi saboda guzurin 'yan uwanku ne aljanu. To wai me da me ya kamata a yi tsarki da shi? Asali ana yi ne da hoge ko dutse ko marmara ko duk wani abu wanda ba muhtaram ba kuma abinci ba mai cutarwa ba mai tsada ba, wannan za a iya yi. Ya kai wanda kake kallon wannan bidiyon, in har dai ka san ka karu da shi, to ka yada bidiyon nan a group har bidiyon nan ya samu sauran yan uwanka musulmi su ma su karu da shi kamar yadda kai ka karu da shi. Kuma duk wanda ya mana follow ko ya mana liking ko yi duet da wannan bidiyon, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah sa ya gama da duniya lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Zol Voice.